aka yi ne? Kai ya ne? Normal. Ya me labari? Normal wallahi. Allah wannan kai gaskiya kuna burge ni. Allah. Wallahi kuna burge ni. Dan Allah ka ga gilas mai kyau. Gilas din kai kyau wallahi. Allah ku taimaka mun in ja. Ya san ba ka ja ba. Me yasa? Dubu ɗaya biya ni ban taɓa sha ba. Ni ba za ka da ko ka tashi kawai. Wanke kawai za ka bani malam sai ka ji. Maku. Mu me? To gashi. Normal ne abba. Su abba ba sai ya ja. Wannan maye ne. Yau ba Kai ya ka gane. Kai ya ake busa Kai ya wani ne wai. karamin ba ka ja fa yi ka ba mu awo. Kai ya aka yi ka ka ja waje da yawa. Da wannan ko ya zare. Wallahi na zama maliyans. Ni ma maliyans ne ko? Gayu. Wannan fa gayya kuka ce fa Allah. Kai wai ya aka yi ne wai. Allah Abu mai gida. Kamar magana mara. Wace ta? Ka yi ta kudin ka. Haba. 1000 in ba ko ba za ka ja ba. Sai ka karo ma ka. Ba mu. Yawa. A bada kawai. Kai da hankali mana. Wannan ba za shi da kai Eh fa. mana, ka ba hankali Kai mana. ya aka yi ne wai. Da aka yi ne. Gayu ana tarfa an je ne. Ana tare. Kai. Kun ya aka yi ne sai bule mu kake wai. Kai. Na shishe mu kutumo uwa. Wai ya aka yi ne wai. Wa yayi gaba da su. Kutumo uwa.